أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yau talata 4 ga watan 5 shekaran 2021 wanda ya yi daidai da 22 ga watan Ramadan shekaran 1442 a yayin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahlul baitinsa da sahabbai waɗanda suka bi manzon Allah da ahlul baiti alaihi salatu wassalam. Safinatun Najati Foundation Asnaf kamar yadda kuka sani muna kan bayani game da dukkan hadisai da aka ƙirƙiro na ƙarya aka ba wasu sahabbai domin yaƙan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda na sha faɗi cewa babu wani hadisi guda ɗaya wanda manzon Allah ya faɗi darajan ahlul baiti da falalansu a ciki, face an zauna an ƙirƙiro wani hadisi irin shi an ce na wani ne, musamman Abubakar ko Umar ko Usman don a fifita su a kan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine muke dubawa kamar yadda Khalifa a Sheikh Malam Sani Zaria ya yi bayanin cewa ana zagin sahabbai maimakon ya ce ana faɗin matsayin sahabbai, mana kowa a faɗi matsayinsa, ahlul baiti a faɗi matsayinsu babu kamansu, sahabbai kuma a faɗi matsayinsu, akwai waɗanda suka yi ma annabi biyayya a faɗe su, waɗanda suka saba ma annabi a faɗe su, don musulmi su san matsayin kowane sahabi. Wannan shine abin da muke kai, maimakon a ɗauki ƙaramin sahabi a fifita shi, a kawo babba a kawo shi ƙasa saboda siyasa irin wanda aka yi bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu mai da karatun yanda yake, wannan shine ainihin abin da muke kai. Shi Malam Khalifa Malam Sani Zaria a bayanin da ya yi har ya kawo cewa Umar annabi ya faɗi kaza game da shi, yaya za a ce bai kyauta ba ya yi kaza. To shine muka ce bari ma mu fito mu faro kai daga kan Abubakar ɗin kafin mu zo kan Umar wanda ainihin yake magana a kai. To inda muna tare kun ji irin hadisai da aka yi ta kawowa wanda aka cika littafai da shi, wanda wa'annan malamai suka samu suke ta takama da shi, suke nuna Abubakar yana da wata daraja, yana da wata falala, yana da kaza, yana da kaza, ya fi kowa cikin sahabbai. To wa'annan hadisan ne da aka ƙirƙiro a cikin littafai, muka ɗauko littafan, sannan muka ɗauko bayanin malamai magabata waɗanda su waɗannan malaman sun ce ba a koyi da kowane malami sai malamai magabata, musamman a Sheikh Khalifa Sani Zaria ya ce malaman jiya sun fi na yau. To malaman jiyan ne muke ta kawo maganganunsu kenan, suke cewa hadisan nan da ake faɗi cewa Abubakar yana da wata daraja ba hadisan gaskiya ba ne, duk ƙarya ne. Kuma inda kuna bin mu a kullum za ku ji a kullum muna ta kawo hadisan, kuma muna kawo maganan malaman magabatan duk suna ta rusa hadisan
suna cewa ba gaskiya ba ne, an ƙago ne kawai aka ba su don su samu daraja. To a yau akwai wani hadisi inda ake cewa akwai hadisi inda aka ce wai manzon Allah ya ce shi abubakar khairun nasi, abubakar ya fi dukkan mutane, ba mutum kaman abubakar. Wai manzo Allah ne ya faɗa ka, ya ce ba wanda ya ka abubakar daraja a mutane. To sannan an ruwaito wannan hadisi kuma da abubakar khairun nasi ba'adi, abubakar shine ya fi dukkan sauran mutane a bayana. Sannan an ruwaito shi da abubakar khairu ahalil ardi illa an yakuna nabiyan, abubakar shi ya fi duk wani mutumin da ke kan ƙasa sai dai in annabin Allah ne, amma in ba annabin Allah ba ne to abubakar ya fi shi. To haka dai riwayoyin suka zo. To amma kuma wannan hadisin su al-Khatib sun ruwaito shi, Dailami sun ruwaito shi. To daga Ikrima ibnu Ammar an Iyas ibn Salama an Salama da sauransu. To shi wannan al'akwa wanda ke cikin karatun sunan shi Sinanun, shi Sinan kuma sahabi ne, yana cikin waɗanda ma suka yi mubaya'an tahata shajara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a taƙaice shi almannawi ya ce mukurijuhu ibnu adi, shi ibnu adi wanda ya fito da hadisin ya ce hadal hadis ahadu ma unkira ala ikrima, wannan hadisi yana daga cikin hadisan da aka yi inkarin shi ma ikrima, wato yana cikin hadisan da ikrima ibnu Ammar ya ruwaito kuma malamai suka yi inkarin shi cewa wannan hadisi ba haka yake ba. Qala al-Haytami, Haytami ya kawo shi bayan ya mika hadisin zuwa ga Tabarani, sai ya ce fihi Isma'il ibn Zayyad al-Aili, ai a cikin waɗanda suka ruwaito hadisin akwai Isma'ilu ibnu Zayyad al-Aili da'ifun, wanda shi mai rauni ne, shi Ismail ɗin yana da rauni. Sannan ya zo a cikin Mizanul I'tidali cewa tafarrada bihi Ismailu haza, wannan Ismailu ɗin wanda aka ce yana da raunin nan, shi kadai aka ji ya faɗi hadisin, shi kadai ya zo da hadisin, shi kadai ma'ana aka ji ya kawo hadisin. To, fa'in lam yakun wada'ahu, in har shi Ismailan ba shi ne ya ƙirƙiro hadisin ba, fal'afatu mimman dunahu, to matsalan daga waɗanda suke ƙasan shi ne, mana wasu ne suka ƙirƙiro hadisin suka jingina mishi, in dai har ba shi ya ƙirƙiro ba, saboda malamai sun bi wannan hadisi sun ga ƙirƙira ne. To wannan ya zo a cikin Faidul Qadir na Almannawi, juzi'i na 1 shafi na 119 hadisi na 70. Sannan a gurguje a takaice wannan hadisi dai gashi malamai suna ta bayani a kai cewa ƙarya ne, an ƙirƙiro ne da sauransu. To sannan akwai hadisin ceto, wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga hadisin an Jabir bin Abdullah
ibn Abdullahi al-Ansari kenan, ƙala ya ce, kunna inda nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna tare da manzon Allah, mun kasance a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faƙala sai manzon Allah ya ce, yatlau alaikum rajulun lam yakhluqillahu ba'di ahadan khairan minhu wala afdala وله شفاعة مثل شفاعة النبيين فما برهنا حتى طلع أبو بكر فقام النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقبله والتزمه wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum zai fito yanzu, zai billo yanzu a gare ku, wannan mutumin da zai billo yanzu lam ya kalluki Allahu ba'di ahadan khairan minhu, Allah bai halicci wani wanda ya kai shi ba a bayana, wala afdala, Allah bai halicci wani wanda ya fi shi ba a bayana, kuma Allah bai halicci wani wanda ya fi shi falala ba. Walahu shafa'atu mithlu shafa'atin nabiyina, yana da ceto kaman ceton annabawa, ma'ana yanda annaba za su yi ceto a lahira yana da wannan ceton. Fama bari hina hatta tala abubakarin, ba a daɗe ba kawai sai ga abubakar ya ɓillo. Faƙaman nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzala ya tashi ya miƙe, faƙabbalahu, ya sumbanci abubakar, waltazamahu, kuma ya rungume shi. To wannan hadisi kharrajahu al-hafiz al-khatib abubakar ahmad bin sabit al-baghdadi, khatibul baghdadi ya ruwaito wannan hadisi. Kuma wannan hadisi ya zo a cikin Riyadun Nadira na Tabari, juz'i na 2 shafi na 28, hadisi na 435, kuma ya zo a tarihu Baghdad na Al-Khatib a juz'i na 3 shafi na 340, hadisi na 1457. To wannan hadisi dai a takaice malamai to wa hadha al-hadithu lam yarwihi illa al-khatib, wannan hadisi khatib shi kadai ya ruwaito wannan hadisi. Sannan wana qalahu anhu Tabari, sannan Tabari kuma yayi naƙalin shi daga gare shi. A cikin isnadin wannan hadisi, wa fi isnadihi Muhammad bin Ahmad al-Mufid, akwai Muhammad bin Ahmad al-Mufid, wa qad tarjama lahu al-Khatib nafsuhu, shi kanshi al-Khatib wanda ya ruwaito wannan hadisin, cewa Abubakar shine yafi kowa a bayan annabi, yafi kowa falala, kuma yana da ceto irin na annabawa. To shi kanshi Khatib da ya ruwaito hadisin yayi abin nan, ya yi tarjaman abin nan, wani kala anil burkani ƙaulahu. To shi Khatib ɗin ya yi tarjaman wannan Muhammadu bin Ahmadul Mufid, sannan ya cirato wannan hadisi daga albarkani, a inda ya cirato magana daga albarkani inda yake cewa laisa bi hujja, shi wannan Muhammad bin Ahmad al-Mufid ba hujja bane. Wa qala Abu Sa'id al-Malini, shi kuma Abu Sa'id ya ce rawa manakira, ya ruwaito hadisai na ƙi, wato hadisan da ba a yadda da su ba da yawa. In ka duba a cikin tarihu Baghdad juz'i na 1 shafi na 363, hadisi na 268, za ka ga wannan bayani. Wa qala Zahabi fi tarjamatihi, shi kuma Imamu Zahabi da ya tarjaman sa ya ce rawa manakira amma jahila, ya ruwaito hadisai da yawa da ba a yadda da su ba, daga kuma mutane da yawa da ma ba a san su ba. Da haka wani ya ce Abubakar shi ne ya fi kowa a bayana, ya fi kowa falala a bayana, yana da ceto irin na annabawa, gaba ɗaya ba gaskiya ba ne. Hadisan an karɓo su ne kawai daga wasu ma da ba a sani ba. Sannan ka duba Mizanul I'tidali
juz'i na 6 shafi na 48 hadisi na 7164. Sannan ka duba a cikin almuguni za ka gance majmu'un ala da'afihi wa tuhima. An malamai dai gaba ɗaya dai sun yarda cewa shi wannan wanda ya karɓi hadisin na mutum ne mai rauni kuma an ma tuhume shi da ƙarya. To shi kenan ka duba a juz'i na 2 shafi na 260 hadisi na 5261. Sannan sai wannan hadisi na yawa, to sai wannan hadisi wanda ke cewa abubakar minni wa ana minhu wa huwa akhi fi dunya wal akhirati. Abubakar daga ni daga abubakar ne, kuma shi ne ɗan uwana duniya da lahira. Abubakar daga ni daga abubakar ne. Na san dai almajirai dai gaba ɗaya sun san wannan labarin, don hadisin aliyun minni wa ana min ali, na san dai ba hadisi ba ne ɓoyayye gun almajirai gaba ɗaya. To wannan aliyun minni ali daga ni ne, wa ana min ali ni ma daga ali ne, shi ne aka ƙirƙiro shi ma abubakar aka bashi, wai annabi ya ce abubakar daga shi ne, shi daga abubakar ne. To kafin mu je mu ga mai malamai za su ce, kowa duk mai hankali ya san wannan hadisi an ƙirƙiro ne kawai don a samu abubakar matsayi ko girma ko wata martaba. Na farko idan muka ce aliyun minni wa ana min ali, manzan Allah, in manzan Allah ne ya faɗi wannan magana misali ko ai manzan Allah ne ya faɗa kai zance, manzan Allah ne ya faɗi wannan magana aliyun minni wa ana min ali, ali daga ni daga ali ne. A za mu iya kare wannan hadisin mu tabbatar da cewa daga manzan Allah yake, kuma manzan Allah ba zai ji kunya ba ya faɗi wannan magana, saboda me Sayyidina Ali tun da yake malamai dai sun yarda cewa bai taba saba ma Allah ba, bai taba shirka ba, bai taba ƙarya ba, walam ya shirab kamran, bai taba shan giya ba, walak tarafa isman, bai taba sabo ko so ɗaya ba a rayuwan shi gaba ɗaya. Sannan Qur'ani ya ce mutum ne mai tsarki, sai aka ce daga annabi yake. Kaga wannan ba za ka yi shakka ba, saboda yana da sifofi na tsarki irin na annabi. Ƙur'ani ne ba shi wannan, to kaga za ka yarda alin nan daga annabi yake. Wannan hadisi ba za ka yi tantaman shi ba, duk wanda ma ya ce wannan hadisi ba haka yake ba, kai za ka ja ayan Ƙur'ani ka tabbatar masa da hadisin. To amma sai mu ɗauko kuma abubakar minni wa ana min abubakar. Abubakar daga ni daga abubakar ne. Yanzu abubakar zai zama daga manzan Allah aka yoshi kuma ya zama mushriki, mai bautan gunki, mashayin giya kafin musulunci. Mu koma can kafin musulunci, wanda aka tsago shi daga manzalla, kamar yadda Maulan Mushe Ibrahim ya ce Sayyidina Ali wa sunu rasulillahi, tsago ne na manzan Allah, kamar ka raba abu biyu, abu ɗaya ka raba shi biyu, shi ake nufi da sinu. To ya ce tsagon manzan Allah ne Ali, kaga ba za a ji kunya ba a ce haka karatun nan yake, saboda Ali yana da tsarki, Allah ya tsarkaka shi, ba bai da aibin da za a ce bai kamata a ce a jikin annabi ya fito ba. To amma yanzu aka ce Abubakar daga annabi daga Abubakar, wai annabi ma daga Abubakar. So ashe kenan ruhin annabi, jinin annabi, komin annabi irin na Abubakar ne. Annabi ya fito ne daga Abubakar, Abubakar ya fito ne daga annabi.
to yanzu sai aka samu Abubakar ɗin nan fa ya bauta ma gumaka kafin musulunci. Shi ma annabi haka yake, kaga akwai ƙazanta a cikin bautan gunki, ko? wajitanibu rijisa min al-awthani wajitanibu qawla zur. Allah ya ce ku nisanci ƙazanta na bautan gumaka kuma ku nisanci magana na ƙarya, in ji Ƙur'ani. To kun ga ƙazami ne duk wanda ya bauta ma gunki. To yanzu sai mu jingina wannan ƙazami da ya bauta ma gunki, ba ma na nufin wai Abubakar ba, kowa inda mai bautan gunki ne ƙazami ne. To ko da ya bar bautan gunkin misali, to ai da ƙazami ne, to wanda annabi ya fito daga jikinsa zai zama haka? Ba zagi ba ne ga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, mashayin giya ne, kowa ya sani, kowa ya san wannan kafin musulunci ya zo. Sai a ce wanda annabi daga gare shi ne, shi daga annabi ne, haka yake, bai shafi annabi ba shi. Kar ma mu kawo abin da ya yi daga baya, a'a kafin musulunci ma, banda ma ɓannan da aka yi a musuluncin, wanda aka yi kafin ma musulunci, duk wanda ya zama annabi minhu wa huwa min annabi ba zai taɓa yin haka ba. To ashe kun ga wannan hadisi ko daga gare mu muka duba mun san ƙarya ne kawai ƙage ne, balle kuma abin nan malamai ba su ƙyale hadisin ba, don ba wanda zai yadda da hadisin, mu ma ba mu yadda ba balle su. To, sannan sai wai annabi ya ce, wa huwa akhi fi duniya wal akhirah, kuma shine dan uwa na duniya da lahira. Wannan magana fa Umar da kansa mun sha karantawa a Yanabil Mawadda, mun sha karanta muku. Umar da kansa ya ce da aka yi hijira zuwa Madina, manzo Allah ya kulla ƴan uwantaka tsakanin sahabbansa, amma sai ce haza aliyun minni wa ana minhu wa huwa akhi fi dunya wal akhirah. Don shi Ali annabi bai masa dan uwa ba, amma dukkan muhajirai da ansar annabi ya ɗauki muhajir guda, ansar guda, ya ce to kun zama ƴan uwa. Ansar guda, muhajir guda, ya ce kun zama ƴan uwa. Haka ya haɗa su, ya yi musu ƴan uwa, ya kulla ƴan uwantaka tsakaninsu mutum biyu. Abubakar ya kulla ƴan uwantaka tsakanin shi da wani ansar. Sai ya rage Ali, to a labarin Umar ya ce sai manzo Allah ya ce haza Ali minni wa ana minhu wa huwa akhi fi dunya wal akhirah. Ga Ali nan ni daga gare Ali daga gare ni ne, ni ma daga gare shi ne, kuma shine dan uwa na duniya da lahira. Ji an tuma an ɗauko wannan magana an ce Abubakar ne. Maimakon malamai su zama masu adalci, masu amanan ilimi, su fayyace wannan karatu, a'a, tun da hanya abincinsu kenan su yi ƙarya sun kasa. To, a nan idan muka ce Abubakar ɗan uwan annabi ne duniya da lahira, sai mu tambaya ta ina suka haɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da ’yan uwantaka kala biyu da Sayyidina Ali. Kala na farko shine na ’yan uwantaka da iyaye suka haɗa su. Abdulmutallib shi haifi Sayyidi Abdullahi mahaifin annabi, kuma shi ya haifi Sayyidi Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali. Kaga ƙaninsa ne, Ali ƙanin annabi ne, cousin brother ɗin shi ne, jini ɗaya ya yi su. To, shi ma Abubakar haka ne? Shi ma ɗan waye, to wa za mu ba a cikin iyayen annabi? Ba dai ɗan Abdullahi ba ne alaihi salam, ba ɗan Abu Talib ba ne alaihi salam, ɗan waye shi kuma kun san ba ɗan Hanza ba ne. To, kun gani, duka ya zala, wai malaman nan, to, Allah ya shirye ku, mu kuma ya tabbatar da mu kan shirya. To, sai ku ɗauki yan hadisi ku je ku karanta wa mutane, ba ku zauna kun duba da kanku ku ga to, bari mu tambayi kanmu kafin mu je mu gaya ma jama'a karatun nan. Abubakar
gashi mun gani a hadisi an ce annabi ya ce dan uwansa ne duniya da kiyama, to ta wace hanya na jini ne waye baban shi a gidan annabi? Kuma kowane malami kai kowane almajiri ya san Abubakar ibnu Abi Kuhafa ake cewa, kuma Abu Kuhafa nan in ka kirgo ‘ya'yan Abdulmutallib duka babu Abu Kuhafa. So gaba ɗaya me ya haɗa Abubakar da annabi na ‘yan'uwantaka na gida? Sannan Abubakar bani Hashim ne ma? Kar ma mu je da nisa wani mu ɗebo dangantaka na kusa, amma jefa shi a dangantaka na nesa, bani Hashim ne ma shi? Gaba ɗaya gidan Hashim akwai Abubakar ibn Abi Kuhafa? Suna da Abu Kuhafa a bani Hashim? Malamai, tambayan da ya kamata ku rinƙa yi kanku kafin ku ɗauki karatu ku je ku jefa mutane kenan, don kawai ku samu Abubakar matsayi, ku rinƙa wannan lissafin. A bani Hashim akwai Abu Kuhafa? Kuma tun da kuke karatu kun taɓa ji an ce Abubakar bani Hashim ne? Sannan a lokacin da Qurayshawa suka fitar da bani Hashim daga Makka zuwa daji, akwai Abubakar a cikinsu, akwai Abu Kuhafa a cikinsu? To kun ga wannan gaba ɗaya ƙarya ne wanda kawai za ka sa hannu ka ɗauko, a fili yake. Sannan Sayyidina Ali yana da dangantaka da manzon Allah na ruhi, na azaliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jiya ma mun gani, ba ma sai mun je da nisa ba, jiya nan mun karanta annabi Nuhu ya yi tawassuli da su biyar. Kun ga dai annabi Nuhu ya zo da dubbannin shekaru kafin manzo Allah ya zo kan ƙasa. Amma annabi Nuhu ya yi tawassuli da su, ya kuma kira sunayensu, ya kama kafan Muhammadu, Ali, Fatima, Hassan da Husaini, ya ce ya ce wayannan su ne jikuna masu tsarki ya Allah, albarkacinsu ka sa in nasara. Kuma ya ce ka halici duniya ne domin su. Na ta wani wa'azi na ce ban san abin da ya samu al'umma suke ƙin ahlul baiti haka ba, sai ka je an ce Allah ya halicci duniya don manzon Allah, alhali don su biyar ɗin nan ake kawowa a duk inda za ka ga karatu, amma sai aka yanke karatun maimakon a ce su biyar ɗin nan sai a ce manzon Allah. Shi kuma manzon Allah ba zai yi farin ciki da kai ba in ka raba shi da ahlul baiti. Idan baka sa shi a su biyar ɗin nan ba zai yi farin ciki da kai ba zai so ka ba, domin ka duba lokacin da wannan aya ta sauka, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum risa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Karasa karatun akaramakallahu. Dole ne ka ce manzo Allah ya zo da bargo, ya rufe kanshi da bargon, sannan ya ce Ali shiga, Fatima shiga, Hassan shiga, Husaini shiga, sannan ya ce Allahumma ha'ulai ahlul baiti, ya Allah ga ahlul baiti na nan, shi kanshi yana ciki. To don me za ku dinga yanke ahlul baiti ku fitar da annabi shi kadai, kuma ba shi kadai ke bargon ba. Kuma a duk inda Allah ya kawo falalansu, su biyar din nan za ka gani, annabi Nuhu mutum biyar din nan ya kawo. A allon annabi Suleimanu da muka yi karatu jiya, ai kun ga mutane biyar ɗin nan annabi Suleiman ya kawo, ya yi kamun kafa da su, Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Hussein. To me yasa ake yanke su? Za ka ga littafan malamai za a ce annabi Allah ya yi kaza don annabi, maimakon a ce don su biyar yanda Allah ya kawo abin shi. To za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ce abin nan da ni da Ali, Allah ya halicce mu ne daga haske ɗaya, ya ce wannan hasken mun kasance a gaban Allah muna ta ibada, Allah ya halicci wannan haske bi arba'ata ashiri alfi amin qabla an yakhluqa Adam. Wannan hasken na gaban Allah yana ibada da shekara 14,000 kafin a halicci Adamu. Da aka halicci Adamu sai ya saka hasken a tsatson Adam, ya ce muka yi ta zuwa, wannan hasken guda ɗaya ne ba a raba ba, da ni da Ali
muna nan haske ne guda ɗaya tak muna ta zuwa mu fita daga wannan tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki, tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki, ba mu taɓa faɗawa tsatson wani mai shirka ba, ba mu taɓa faɗawa mahaifan wata mai shirka ba, har muka zo tsatson Abdulmutallib. Ya ce da muka iso tsatson Abdulmutallib sai Allah ya raba haske ɗayan sai ya raba shi biyu, sai ya jefa ɗaya a tsatson Abdullahi, sai ya jefa ɗaya a tsatson Abu Talib, sai ni na fito a tsatson Abdullahi a matsayina na annabi, Ali kuma ya fito a tsatson Abu Talib a matsayin shi na imamu. Shi yasa ya ce, faman ankara imamataka faqad ankara nubuwati. Duk wanda ya inkarin imamancinka Ali ya yi inkarin annabta na, domin haske ɗaya ne ni da kai. Haka Abubakar din shi ma yake, kwada ke na ga yin da aka ce haka din ne. Akwai kila zamu gani a gaba, akwai hadisi da aka ce, wai manzo Allah ya ce da shi da Abubakar haske ɗaya. Yanzu hasken da ya yi annabi, wani wanda aka yi shi da wannan hasken sai zama mushriki mai bautan gunki, ya zama mai shan giya, ya zama malalaci, sai musulunci ya zo ya gyara shi. Sannan da musulunci ya zo ya gyara shi ma yaya, kuma a ce haske ɗaya suke da annabi, ba ku zage annabi ba saboda Allah. To, shi kenan, sai sa dole mu yi ta wayannan bayanan domin a iya rarrabewa, bai yiwa a ɗauko wa'yanda suna da ƙazanta a ɗora su akan masu tsaftace sun fi su, sannan a ce wai mu yi shiru, bai yiwuwa. Wannan canji ne a musulunci, kuma dole a dawo da karatun yadda yake. Wayannan ƙaryayyakin dole ne a bayyana su, a fallasa ƙaryayyakin nan domin a yi gyara. Wannan shi ne, kuma babin mamaki ba ne dama a duk lokacin da gyara ya zo, dole ne a samu wa'yanda za su yi faɗa da wannan gyaran. Shi yasa wayannan malaman suka zare takobi, amma insha Allahu za a yi nasara. A ci gaba a haka, mutane za su fahimta, za a gane hadisan ƙarya da aka ƙirƙiro aka girmama wasu, da kuma hadisan ƙarya da aka ƙirƙiro aka naƙasa darajan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani faɗi da ake cewa, there is nothing more difficult to take in hand, more perilous to conduct, and even more uncertain in its success than to take the lead in the introduction of a new order of things. To wannan ƙa'ida ne, in dai za a fito da wani abu, in dai za a fito da wani abu da ya zama na gyara, to dole ne sai an wahala. Dole ne sai an samu wani ma kana ganin shi da mutumin kirki ne, amma idan aka fito da gaskiya za a yi gyara, to sai ka ce baka mamaki. Wani kana ganin shi wani wali ne da, yana wani abin nan, yana ni kudundunewa, sai ka zo ka ga shi ke yakan gaskiya. Za ka sai an daure, an dage, an kasance tare da annabi, kuma annabi ya kasance tare da mu, Allah ya ba mu sa'a da nasara. To wannan shine karatun. Annabi da Ali haske ɗaya ne, kuma dai kana da hankali ana gaya maka haka kai kanka za ka fahimta, yaya annabin yake, yaya Alin yake, za ka ga akwai similarity, akwai kusanci na jini, akwai kusanci na ruhi, akwai kusanci na komai. Taman ka ɗauko wani kace shi ne, sai ka ga akwai bambanci. The gap will be too wide, ma za ka ga gap din yayi faɗi yayi yawa, tsakanin nisa da ke tsakanin yayi yawa. To da haka wannan karatu, Abubakar minni wa ana wa ana minhu, na taba ganin wani hadisi an ce annabi ya ce Muawiya minni wa ana min Muawiya. Mu'awiya daga ni ne, ni ma daga Mu'awiya ne. Ku duba wannan cin mutunci da ake ma annabi. Shi ma Abubakar yanzu an ɗauko Abubakar minni wa ana min Abi Bakarin. Wannan shi ne musulunci. Musulunci addini ne na gaskiya, kuma addini ne wanda ke neman duk mai yin shi ya zama mai gaskiya.
muddin ka zama maƙaryaci mai goyon bayan ƙarya to ba musulunci kake karewa ba kuma ba ka siffantu da addinin musulunci ba. To shi kenan dai minni wa ana min abi bakarin to a wannan kanzul ummal na muttakal hindi ya kawo wannan hadisi a juz'i na 11 shafi na 44 hadisi na 32,550 as-sawa'iqul muhrika ibn hajar ya kawo wannan hadisi na faɗi wanda suka ruwaito hadisan ne don kusan hadisin yana cikin manyan littafai kuma manyan malamai sun ruwaito shi amma na ƙarya ne da kansu za su lalata hadisin. To, sannan wannan shi ainihin wanda ya ruwaito ya kawo hadisin abin nan malamai sun ƙaryata shi sun ce maƙaryaci ne kuma sun siffanta shi da ƙarya da kuma yana ƙirƙiran hadisi. Akwai Abdurrahman ibn Amr ibn Jabala, an Salam ibn Abi Mutai, wa Sa'id ibn Abi Abdurrahman, qala Abu Hatim, kana yakzibu. To, wannan Abdurrahman ibn Amr ibn Jabala ɗin nan, abin nan Abu Hatim ya ce, kana yakzibu. Mai ƙarya ne shi wannan da ya kawo wannan hadisi, kun ga hadisin lalatacce ne, na ce kafin mu je gurin malamai ma mu da kanmu mu fara kallon hadisin, mu da kanmu mu rusa hadisin kafin ma mu zo ga malamai, to su ma yanzu Abu Hatim ya ce wannan da ya kawo wannan hadisin mai ƙarya ne, maƙaryaci ne shi. To, Daru Qutni shi ma ya ce matrukun ba a ɗaukan hadisinsa, ya zaɓul hadis kuma yana ƙirƙiran hadisai wanda ya kawo wannan hadisi, mai ƙirƙira ne shi. To, mizanul itidali ma duk ya kawo haka, kuma kaga su suka ruwaito, suna cikin wanda suka ruwaito hadisin, amma kuma sun gade ba gaskiya ba ne hadisin kuma sun faɗi. Bari mu je gaba, mu je da sauri-sauri. Sai amma wannan hadisin gaskiya Ali abin nan Abubakar minni wa ana min Abubakar. Malamai ku ji tsoron Allah. Ni ban san abin da malamai ke samu ba a cikin ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi. Ban san abin da malamai ke samu ba a cikin ƙin gaya ma mutane gaskiyan karatu yanda yake. To, sai wannan hadisi, shi wannan hadisi an ce a rifkatu abi bakarin lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil janna. Abubakar shi ne abokin zaman manzon Allah a cikin aljanna, kowa na da abokin zaman shi a cikin aljanna, amma kuma shi Abubakar abokin zaman shi abin nan ne, me sunan shi, abokin zaman shi, Abubakar sunan shi ko? To shi Abubakar abokin zaman manzon Allah ne, amma duk kowa kuma na da nashi abokin zaman a cikin aljanna. To, ga hadisin aka ce an Umar, to daga manya ne, Sayyidina Umar, kamar yadda mai Riyadun Nadra ya kawo ya ce an ibnu Umar, kai ibnu Umar ne, ibnu Umar. An ibnu Umar an karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Sayyidina Umar, annan nabiya sallallahu alaihi wa sallam qal manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce li kulli nabiyyin rafiqun,
kowane annabi yana da wani abokin zama a aljanna wanda za a haɗa su zama a cikin aljanna. Wa rafiqi fil jannati Abubakar, abokin zamana ni a cikin aljanna shine Abubakar. Wai an zubar da suna na Fatima. To ni su Sayyidina Hassan da Husaini shugabannin ‘yan aljannan ma gaba ɗaya. Kai, sayyida shababi ahlil jannati duk an raba su da annabi. Abubakar shine abokin zaman annabi a aljanna. To, ina wannan aya na ƙur'ani waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. Alhaqana bihim zurriyatahum, za mu sadar da su da zuriyansu. To, me yasa annabi ce aka raba shi da nashi zuriyan aka ba shi Abubakar? Ƙur'ani ne dai wannan kuma hadisi ne wanda malamai za su yi mishi guduma da kansu za su buge shi. Amma ku duba Ƙur'ani ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aikin kirki, kun dai sa annabi shine shugaban masu imani, shugaban masu aikin kirki. Ya ce alhaqana bihim zuriyatahum, za mu haɗa su da zuriyansu. Don haka annabi na tare da Nana Fatima, Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini da sauran zuriyan shi, har mu nan sauran zuriyan shi har tashin kiyama muna tare da shi, duk an fitar da mu an ba shi Abubakar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To shikenan dai li kulli nabiyyin rafiqon, kowane annabi yana da abokin zama. Wa rafiqi fil jannati Abubakari, ni abokin zamana a aljanna shine Abubakari. Ta ibnul Gatrifi, ibnu Gatrif ya ruwaito wannan hadisi. To kuma ya zo a cikin Ar-Riyadun Nadra na Tabari kamar yadda na faɗa a farko a juz'i na 3 shafi na 73 hadisi na 493. To Ibnu Asakir ya ruwaito wannan hadisi a tarihinsa ta hanyoyi guda biyu. Sannan a riwayan hadisin akwai Muhammadu bin Sulaiman Abubakar Bagandi, to al-Mudallis, wannan da aka faɗa wannan Bagandin duka riwayoyin guda biyu da Ibnu Asakir ya ruwaito wannan hadisi gaba ɗaya akwai wannan Muhammad ibn Sulaiman Abubakar al-Bagandi ɗin nan duk ya kawo shi a cikin riwayoyin nashi guda biyu. Kuma al-Mudallis mai ƙago hadisai ne, ba mutumin kirki ba ne, ko sannan al-Khabas kuma abin nan ƙazami ne, ba mutumin kirki ba ne, wal kazzabu kuma mai yawan ƙarya ne, shi maƙaryaci ne, al-mukhallitu kuma mai garwaya gaskiya da ƙarya, ya ɗauko gaskiya ɗaya ya nemo ƙarya 10 ya cuɗanya, duk sana'an wannan ne. To shi ya ruwaito wannan hadisin, Abubakar shi ne abokin zaman annabi a aljanna, shi ma an buge wannan. Wato, a lokacin da daɗewa da na yi wa'azi cewa na yi challenging malamai in suna da hadisi guda ɗaya tak wanda ya nuna Abubakar yana da wata daraja ko wata falala, malamai da muke tare da su da yawa sun yi mamaki. Hadisi ɗaya fa kace na ce wallahi hadisi ɗaya tak mai kyau, malamai su kawo shi in sun isa. Hadisi ɗaya na ce to bari in hutashe ku, na san hadisai dubbai wanda aka kawo akan daraja Abubakar, Umar, Usman, duk na san su, amma duk da haka na ce in akwai hadisi guda ɗaya tak da ya faɗi falalan Abubakar ko wata martaba ta Abubakar ko Umar ko Usman, a zo mini da shi
na ce da gangan na faɗi haka, na san wayancan hadisan, amma malaman su kawo hadisin mu ji mana. Kun gani na yi shuru ne dama ina jira malamai su fito su ce ga hadisi kaza na falala Abubakar ne kafin fara magana, to amma sai Allah ya sa Halifa Malam Sani Zaria shi zai tono karatun. To gashi nan dai ina ta gaya muku kenan duk hadisi da aka kawo Abubakar na da wani mutunci, kun dai ga gaba ɗaya ana ta rusa shi, kuma ba ni ba ma sai dai wani lokacin na ce to ai ko mu kanmu muka kalli hadisi nan za mu san ba gaskiya ba ne, sannan mu shiga kuma malamai da kansu suke rusa hadisan, gashi nan dai kuna gani. To sun ce mai ƙarya ne, to kuma abin nan kuma wa kabirul khata'i mai babban kuskure ne, kuma mai kago ƙarya, mai kaza ƙazami ne, mai kirkira, mai kaza gashi nan dai. Faƙaɗi kawala fihi Darul Qutni, kuma Darul Qutni ya yi magana game da wannan Muhammad ibn Suleiman Abubakar al-Bagandi ɗin nan. Darul Qutni ya yi magana a kansa, ya ce mukallitun mai garwaye mai haɗa gaskiya da ƙarya ne a maganansa, mudallisun bai iya faɗan gaskiya a miƙe sai ya nemo ƙarya ya garwaya. To shi ka wannan hadisin mudallisun kuma mutum ne mai ƙago hadisai, mai ƙago ƙarya, yaktubu an ba'ade man hadarahu min ashabihi thumma yuskitu bainahu wa baina shaykhihi salasa. To zai rubuta hadisi daga mutane, sannan sai kaga ya tsinka wa'insu da ke cikin hadisin sai yanke su kamar mutum uku. Wa huwa kabirul khata'i, kuma mai babban kuskure ne, yana da yawan kuskure. In ka duba suwalatu sulma na Addaru Kutni, juzi'i na Addaru Kutni shafi na 285, hadisi na 306. Sannan wakala Ibnu Adi ya kawo a cikin Alkamil, ya ce walil Bagandi ashiya'un ankarat alaihi min al-ahadisi ko ankartu alaihi min al-ahadisi, ya ce al-Bagandi din nan yana da abubuwa da yawa wanda ni na yi inkarin su a cikin hadisai da yake kawowa. Wa kana mudallisan mai ƙarya ne, mai zama ya dilisu ala alwanin, wato yana ƙirƙira akan kala da, wato ya san nau'i na hanyar ƙarya, na hanyar ƙirƙira, in dai a zauna a tsara ƙarya ne ya san shi kala-kala. To ka duba a cikin Alkamil na abin nan, Alkamilu a fi du'afa'ir rijali, juz'i na 7 shafi na 564, hadisi na 1788. وقال الإسماعيلي وقال الإسماعيلي شكما الإسماعيلي cewa yayi la'attahimuhu, to ni dai ba na tuhumansa, mana shi a gurin shi baya tuhumansa akan wannan hadisi, walakin nahu khabisun, amma dai ƙazami ne. Wato shi a wannan hadisi dai ba zai ce komai ba, amma shi asalin mutumin wanda ya kawo hadisin nan shi dai ya san shi a ƙazami ne, kuma abin nan mutumin banza ne. Ka duba cikin Mizanul Itidali juz'i na 6 abin nan shafi na 321, hadisi na 8136. Sannan wa qad da'afahu Ibnu Jauzi, shi kuma Ibnu Jauzi ya ce kai wannan mutum a kyale mishi hadisin shi, mutum ne mai rauni. Sannan wani kala an Ibrahim al-Asbahani annahu qala, shi kuma Ibrahim al-Asbahani kun dai shi dai manyan malaman kenan na ji da aka ce mu bi ko duk sun rusa hadisin. To shi Ibrahim al-Asbahani
ya ce ƙala ya ce kazzabun mai yawan ƙarya ne, ba wai ma maƙaryaci ba ne, mai yawan ƙarya ne, mai yawan ƙarya ne. In ya faɗi magana 10, in ɗaya ya zama gaskiya 9 ƙarya ne, shine kazzabun, sigatun mubalaga, mai yawan ƙarya. To ya zo a cikin addu'afa'u, kuma addu'afa'u wal matrukina a juz'i na 3, shafi na 97, hadisi na 3182. To haka dai gashi nan dai sun dai lalata hadisin, ba gaskiya ba ne. Akwai kuma wa ani Zubairu innan nabiya sallallahu alaihi wasallam kala, a ci gaba dai da hadisin, da wannan hadisin abin nan cikin ƙaryayyaki da wayannan ɗin suka ruwaito, akwai ani Zubair innan nabiya sallallahu alaihi wasallam kala, an ce annabi ya ce Allahumma innaka ja'alta Aba Bakrin rafiqi fil gari. Wata hanya ce da aka bi aka ruwaito wancan hadisin. Wai annabi ya ce, ya Allah ka sanya Abubakar ya zama abokin zamana a kogo. Wai, to faja'alhu rafiqi fil jannati, Allah ka sanya shi ya zama abokin zamana a aljanna. To, ba ya riga ya zama ba? Ba manzo Allah ya ce, kowa na da aboki, kowane annabi na da abokin zaman shi a aljanna, abokin zamana a aljanna shine Abubakar ba? To shikenan dai ka sanya shi ya zama abokin zamana a aljanna. Wannan ma ya zo a cikin Ar-Riyadun Nadira na Tabarani. To, ya zo a cikin wannan wannan hadisin, ka sanya Abubakar abokin zamana a kogo, Allah ka sanya shi zama abokin zamana a aljanna. To sannan sai aka ce wanda suka ruwaito ko wanda ya karɓo wannan hadisi gairu thika, ba mutumin gaskiya ba ne, bai da amana, bai da amana, gairu thika, kazzabun, kuma mai yawan ƙarya ne, ya za'ul hadisi, yana ƙirƙiran hadisi. Ya zo a cikin mizanul i'tidali ga abin da ya zo a ciki, ya ce Muhammadu ibn al-Walid ibn Aban al-Falanasi al-Bagadadi maula Bani Hashim, mun yi maganan shi a baya da wannan maula Bani Hashim din, an Yazid Harun Kala ibnu Adi ya ce, kane ya da'ul hadis, mutum ne mai kirkiro hadisai, yana da kirkiran hadisi. Wa kala ibnu abin nan Aruba, kazzabun, ya ce mai yawan ƙarya ne, in ji shi ibnu abin nan Aruba haɗin nan, ya ce mai yawan ƙarya ne wanda ya kawo wannan hadisi. Sannan ya zo a cikin tarih na Hatibul Baghdadi, yace sana Yahya ibn Ali ad-Daskari, sana Abu Ahmad al-Gatrifi Imla, sana Abubakarin Muhammad ibn Hamawaihi as-Siraj, sana Muhammad ibn al-Walid ibn Aban bi Makkah, sana Ibrahim ibn Surma, an Yahya ibn Sa'id an Nafi' an ibn Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga ibn Umar, wannan hadisin an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fuddiltu ala adama bi khaslataini, an fifita ni akan Adamu, mana akan annabi Adam da wa'annan abin nan guda biyu, hasla guda biyu. Ya ce, na ɗaya, kana shaitani kafiran fa'a'anani Allahu alaihi fa'aslama, wai manzon Allah ya ce, shaiɗanin shida kafiri ne,
yana batar da shi, amma kuma Allah ya zo ya taimake shi daga baya, shaidanin nashi ya musulunta. To an ce kowane mutum na da shaidani ko? To wai annabi ya ce kowane mutum yana da shaidan, sai annabi Isa kawai. To kun ga wannan shi kanshi shaidanci ne wannan maganan. Wai kowane ɗa in aka haife shi sai shaidan ya zungure shi, sai annabi Isa kawai. Kaga shi ma manzon Allah shaidan ya zungure shi, yana da nashi shaidan. Wannan zagi ne ga manzon Allah. Duk watsar da irin wayannan karatuttuka marasa tsafta wanda suka fito daga ƙazamai. To, wai annabi ya ce da shaidanin shi kafiri ne, wannan kana shaitani kafiran, shaidani na da kafiri ne, yana zuga annabi. To, fa anani Allahu alaihi fasilama, sai Allah ya taimake ni akan nawa shaidanin sai ya musulunta. Wa kunna azwaji aunan li, sai matana suka zama masu taimaka mini, hadda masu ci masa kwala, hadda masu shaƙe shi, hadda masu sa ya yi hijira ya je wata ɗaya a masallaci ya kasa shiga gida, so nana Aisha da Hafsa. To, kun ga malamai dai kun san wannan labari, in dai kun san Ƙur'ani kuma kun san tafsiri kuma kun san hadisai, kun san wannan labari, amma yanzu za ka ji sun ce, ai ya zage Aisha, ya zage Hafsa, kai ba kuma da tsoron Allah. Gaba ɗaya kun manta ma akwai mutuwa, akwai kiyama. Sun san maganan nan fa, amma yanzu za ka ji, to kaji ya ce ma Aisha, ba su ci kwallon annabi ba, Aisha da Hafsa? Malamai don Allah ku fito ku gaya ma jama'a ba su yi haka ba, ku ji kunya, saboda ba za mu yi shiru ba, za mu kawo karatun ta inda za ku ji kunya, don za mu kawo shi a karatun da ƙananan almajirai ma sun san shi. To, yanzu annabi ya ce wai an ce wai, abin da yasa za ku je ina cewa wai saboda karance ya ce ya zama na yi ƙarya, ni ma shi yasa nake ce na mishi kai da zama na yi mishi ƙarya, kuma annabi ya ce duk wanda ya masa ƙarya da gangan ya zaɓi mazaunin shi a wuta tun anan, ya tabbatar kawai shi ɗan wuta ne, shine ma'ana. To shi yasa za ku je ina cewa an ce wai annabi ya ce, don in fitar da kaina ne, inda kuma na manta ban faɗa ba, shi annabin ya san na manta ne. To, ya zo a an ce manzo Allah ya ce ko, Allah ya fifita shi akan Adamu da hasla guda biyu, shaiɗaninsa da ya kasance kafiri ne, amma Allah ya taimake shi akan shaiɗaninsa ya musulunta. Wa kana azwaji aunan li, sai abin nan wa kunna kai azwaji kai aunan li, sai matana suka kasance taimako a gare ni. Tun da shaiɗani na ya musulunta, shikenan sai suka zama taimako gare ni su matana, ba su abin nan. To, amma kuma su ma nasu shaiɗanun sun musulunta? Ko suna nan a kafiransu shaiɗanun matan, mana shaiɗanun da matan ke da shi su sun musulunta? Wannan tambaya nake mu malamai, ko taimake mu, in nasu sun musulunta sai mu je bayani abinda wasu matan shi suka yi mishi, me yasa suka yi mishi. In kuma nasu ba su musulunta ba, nashi ne shi kaɗai ya musulunta, to yaya aka yi matan shi suka zama mutanen kirki gaba ɗaya suka yi ta taimakon shi, kuma nasu shaiɗanun kafirai ne. Wannan bayanin muke nema fa. To shikenan, wa kana shaitanu Adama. Kun fahimci karatun? Shi annabi dai an ce ya ce shaiɗanin shi kafiri ne, amma Allah ya taimake shi ya musulunta, sai matan shi suka zama masu taimako gare shi. Ya ce, amma wa kana shaitanu Adama kafiran, shi shaiɗanin Adamu kafiri ne, wa kanat zaujatuhu aunan lahu ala khati'atihi, sai nashi shaiɗanin, shi nashi matan, mana shi annabi Adamu shaiɗanin shi kafiri ne, to sai matarsa ta zama mai taimakonsa akan laifin da ya yi. Da haka matarsa ce ta taimake shi
akan laifin da ya yi saboda nashi shaidanin bai musulunta ba, amma shi annabi nashi shaidanin tun da ya musulunta to sai ga shi nan matan shi sun zama masu taimako ne a gurin shi. To wannan karatu dai na ganin ko dai ba mu ce komi a kai ba, na ganin masu hankali za su san wannan kai wannan rudun da yawa. To ina so malamai ku taimake ni don Allah da aya ɗaya tak inda Allah ya zargi matan annabi Adamu cewa ita ta sa shi wannan laifin. Allah ya kawo labarin annabi Adamu cin itacensa da saura duka da shi da matan shi aljanna. Ku taimake ni da wuri ɗaya da Allah ya ce matarsa ce ta taimake shi ya saba ma Allah. Wa qasamahuma inni lakuma minan nasihin, shedan ya yi rantsuwa ga su biyu, Adamu da Hawwa ya yi musu rantsuwa dukansu su biyu, inni lakuma laminan nasihin, ko minan nasihin, ni mai nasiha ne gare ku biyu duka. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة. Dukan su biyu Allah ke kawa a lokaci guda, fa'akala minha sai suka ci su biyun, duka suka ci daga wannan itaciyan, fabadal lahuma sau'atuhuma sai tsirecin su ya bayyana gare su, wa tafiqa yakasifani alaihima min warqil janna, suka je suna tsinka ganyen aljanna don rufe al'auransu, dukansu biyu suka yi ta yi tare, a inda ma aka zo warewa, sai aka fitar da Adamu shi kaɗai shi ya yi laifin, wa aso Adamu rabbahu fagawa. Ina ne aka ga Hawwa'u ce ta sa ya saɓo, Hawwa'u ce ta sa ya ci itaciyan. Haɗa su ake su biyu, a ƙarshe ma aka ware kuma aka ce Adamu ne. Tashi wannan hadisi gaba ɗaya ba gaskiya ba ne, shaiɗanin annabi ya musulunta da aka matan shi sun taimake shi ne akan alheri, sun zama taimako a gare shi. Annabi Adamu nashi shaiɗanin kafiri ne, shi yasa matarsa ta taimake shi akan saba ma Allah. Ku duba wannan karatu ba gaskiya ba ne. Kawai yake dai da a baya can mun rurusa ko mun rurusa karatun. To, Ibnu Adiyin karatun dai da yawa duk gashi sun ta kawowa dai hadisan duk ƙarya ne ga sunan an rurusa su. To, sannan kuma an karɓo an abi zarrin an karɓo hadisi daga Abu Zarrin, ƙala, Abu Zarril Gifari kenan, ƙala ya ce, da kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzila Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga gidan Aisha, faƙala sai ce, ya Aisha, ya ke Aisha, ala ubashiruki, ba zan miki bishara ba kuwa? Ƙalat bala ya Rasulallah, ta ce, ai min bishara ya manzo Allah. Ƙala sai annabi ya ce, Abuki fil jannati wa rafiquhu Ibrahimul Khalil. To jama'a, wasan rushe-rushe ake yi fa, to yanzu, ai yanzu muka gama karanta hadisin annabi ya ce, an ce annabi ya ce, kowane annabi a aljanna yana da abokin zamansa. Amma ni annabi Muhammadu Abubakar ne abokin zamana a aljanna. To kun gani ba a je da nisa ba ga wani hadisi kuma malamai sun kawo an ce daga Abu Zarril Gifari, manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga gidan Aisha, ya ce Aisha in miki bushara, ta ce ai min bushara. Ko kala sai manzo Allah ya ce aboki fil jannati, bisharan kenan, yace babanki dan aljanna ne, ma'ana Abubakar kenan. Babanki Abubakar ɗan aljanna ne, wa rafiquhu Ibrahimul Khalil, abokin zaman shi aljanna shine annabi Ibrahim. Bayan za ka ce manzo Allah ne abokin zaman shi ba a aljanna, ka gani manzo Allah ya janye, na ganin kila daga baya ne ko ya ga kai wannan ba abokin zama ba ne, to amma kuma ba zai ba annabi Ibrahim ba.
Hai, wai, to, shekenan dai ya ce babanki ɗan aljanna ne, abokin zaman shi aljanna, Ibrahim Khalilu, an canza, an mishi canji. Ko? To, amma kuma matsayin shi ya sauka kenan yi. Da abokin zaman manzon Allah ne aljanna, yanzu annabi ya zame, ya ba annabi Ibrahim. Kun ga ɗan rage mishi, ai manzon Allah ya fi annabi Ibrahim. Dama da an ce Ibrahim, sai yanzu aka ce manzon Allah, to kun gani za a ce ya samu ƙarin girma, shi yasa. To yanzu daga annabi kuma ya dawo, an ce annabi Ibrahim ne, kun ga dai maganan ƙarya ce, babu gaskiya a ciki, ba inda annabi ya faɗi wannan magana. Wa umaru fil jannati, umaru ma yana aljanna wa rafiquhu nuhu, abokin zaman shi aljanna shine annabi Nuhu. Ta annabi Nuhu, ai inda a ce annabi Umar abin nan sahabi ne na annabi Nuhu, ai da tuntuni ya kira Allah ya batar da shi, da tuni ya roƙi Allah ya batar da shi. To amma dai za a haɗa su aljanna fa, an canji wannan hadisi. Wa umaru fil jannati, umaru ɗan aljanna ne, wa rafiquhu Nuhu, abokin zaman shi aljanna shine annabi Nuhu. Wa Usmanu fil jannati, Usmanu yana cikin aljanna, wa rafiquhu ana, abokin zaman shi shine ni. To Allah gar, to ashe Usman ne ya kwace ma Abubakar matsayin. Da annabi ne abokin zaman Abubakar aljanna. To amma Usman din na very smart. Ya kwace annabi a hannun Abubakar. Ta Usmanu yana aljanna, abokin zaman shi a aljanna ni. Wa aliyun fil jannati, Ali yana aljanna, wa rafiquhu Yahya ibnu Zakariya, abokin zaman shi shine annabi Yahya dan Zakariya. Wala wannan sai ke raba yadda za a zauna aljannan, don wannan dai ba magana annabi ba ne. To wai aka yi appointing yayi wannan tsare na zaman aljanna. Don da wannan bai kama da magana annabi ba. Wa talahatun fil jannati, shi ma talahatu yana aljanna, wa rafiquhu Dawudu, abokin zaman shi aljanna annabi Dawuda ne. Wa Zubairu fil jannati, Zubairu yana aljanna, wa rafiquhu Isma'ilu, abokin zaman shi aljanna annabi Isma'il ne, baba annabi Muhammadu. To wa Sa'adu ibn Abi Waqqas fil jannati, Sa'adu ibn Abi Waqqas yana aljanna, wa rafiquhu Sulaimanu ibn Dawuda, shine Sulaimanu, annabi Sulaiman dan Dawuda. Wa Sa'id ibn Zaid fil jannati, Sa'idu shi ma dan aljanna ne, wa rafiquhu Musa ibn Imrana, annabi Musa. Wa Abdurrahman ibn Auf, wannan dan murdiyan, Abdurrahman ibn Auf fil jannati, Abdurrahman ibn Auf yana aljanna, wa rafiquhu Isa ibn Maryama, abokin zaman shi Isa dan Maryama. Wa Abu Ubaida ibn Jarrah fil jannati, Abu Ubaida yana aljanna, wa rafiquhu Idrisu, annabi Idrisu ne abokin zaman shi aljanna. Sun maƙala, sannan annabi ya ce, ya Aisha, ya ke Aisha, to sauran sabon fa. To shi kenan da ya ce ya ke, so sauran sabon fa mai wannan rabe-raben ya manta da saura. To amma dai mu je dai, ko kuma an kori sauran. To an ce sai annabi ce ya Aisha, ya ke Aisha, ana sayyidul mursalina, ni ne shugaban manzanni gaba ɗaya, wa abuki afdalu siddiqina, kuma babanki Abubakar kenan ko shine fiyayyen siddiƙai, wa anti ummul muminina, kuma ke ce uwar mumunai. To almilla ya ruwaito shi a cikin siransa,
wai na ruwan mai kaca suna wani abun nan. To shi kenan dai to ga wani malami da ya ce fahadal kabarul makazubu albatilu yusarrihu jiharan wannan labari dai ƙarya ne kuma a fili yake cewa ƙarya ne don an ce abin nan yanzu gashi abokin zaman annabi fili jannati aljanna makaso satun bi Usman an keɓanta shi ga Usman ne abokin zama annabi a aljanna a wannan bayani la hazzali abi bakarin minha abubakar kuma yanzu bai da rabo a zama tare da annabi a aljanna Usman ne to shi an haɗa shi da annabi Ibrahim kuma hadisinmu na farko da muka kawo an ce shi ne abokin zaman annabi Muhammadu amma kuma kar ku manta a ƙarshe ya ce shi ne siddiƙun da ya fi dukkan siddiƙai ko to amma kuma gashi Usman ya kwace annabi a hannun shi a hannun siddiƙin da ya fi dukkan siddiƙai da shi ne abokin zama annabi aljanna amma annabi ya sauke shi ya ɗauko Usman a wannan labari duka ba gaskiya ba ne ƙirƙira ne irin na wasu malamai da suka ga in ba su yi wannan ƙirƙiran ba fa wa'yannan sahabbai da suka ci mutuncin annabi ba za su sayi kobo ba a gurin mutane shi yasa aka ƙirƙiro don a rufe abin da suka yi amma kuma ina ai ba yanda za a yi kai ma Allah wayo ba yanda za a yi ka ji kafi Allah dabara Allah ya lalata shirinsu ya lalata tsarinsu ya kawo ire-irenmu masu fallasa wannan karatun za mu ci gaba da yi muku bayani yanda za a fahimci yanda karatun yake alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na barku haka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh